Wannan guri da kuke gani, katafariyar tashar jirgin ƙasa ne wanda mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ginawa a nan Zawaciki a jihar Kano. Wannan tashar jirgi tana ɗaya daga cikin manyan tashoshin jirgi a nahiyar mu ta Afirka. Nan da 'yan watanni ƙalilan mai son zuwa jihar Kano daga Abuja ko kuma daga nan jihar Kano zuwa Abuja zai tashi a cikin sauƙi ba tare da tashi hankali ba a tashar jirgin ƙasa da ke nan Zawaciki a jihar Kano. Na san kun san ana nan ana aikin layin dogo daga nan jihar Kano zuwa Zaria da Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja. To idan ma ba ku sani ba, to yau ku sani. Gashi nan aiki yana yin nisa kuma bisa inganci da tsari a bisa jagorancin shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu. Wannan wani sashi ne na plan ɗin mai girma shugaban ƙasa Tinubu a ƙasa domin haɗe jihar Kano da kuma Legas ta hanyar jirgin ƙasa domin sauƙaƙa da kuma inganta zirga-zirga na tsakanin jihar Kano da kuma jihar Legas. Kuma a wani ɓangaren ya sake ba wa 'yan kasuwanmu dama ta yin amfani da hanyar ruwa ta shigo da kayayyakinsu kuma a ɗauko musu ta layin dogo a kawo musu shi har jihar Kano a cikin aminci. Wannan jirgin ƙasa ba fa irin wanda aka sani ba ne, na zamani ne mai kuma saurin gaske. Jihar Kano da arewacin Najeriya na ci gaba da bunƙasa ta ayyukan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tinubu sai godiya. Aikin zamanantar da layin dogo na Kano zuwa Kaduna ya tashi daga kaso 15 zuwa kaso 53 kuma an shirya ƙaddamar da shi a watan Disamba na shekarar 2026.